Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da warhaka masoya, fatan dai kowa da kowa yayi da lafiya, fatan an sha ruwa lafiya. To ina muku kyakkyawan fatan alkhairi, jinjina ta musamman zuwa a gare ku. To a yau dai muna tallata muku sabon album ɗin nan ne na Nasar Zafa mai suna Daɗin Kowa. Yana nan tafe, yana ƙunshe da waƙoƙi masu dama. Insha Allah ku saurare shi, yana nan zuwa safiyar sallah da izinin Allah. Kar ku bari a baku labari, ku an tayo ku garzayo a cikin YouTube ɗin Nasar Zafa. A nan za ku same shi, za ku ji shi da waƙoƙi kamar haka. To ku an tayo ku garzayo domin a ba ku labari, ku saurara da kunnuwanku masoya, kun da ji irin yadda yake tahe. Yana nan tafe insha Allah safiyar sallah misalin ƙarfe 9 haka. Ku an tayo ku garzayo domin ku sha sauraro. To kan dai ku bari a baku labari. Godiya nake masoya.